Auta MG boy. Inda na fada so ba wahala. To dama ina so in tambaye ka ne, na ji an ce wai ka fara soyayya. Hasken mu ya zarce na fitila. Ba fa hasken ku na tambaya ba, cewa ne ko dai ka fara soyayya ne. Allah da ka ta mana ya, ina tambayar ka kana rena mun hankali ne. Abin uzuri. Ayo. Okay, to shikenan. Yanzu kai da gaske kana son ta? Ya zanayi wa albishiri. Okay, na gane. Yanzu shin ke kina son sa? Har da rayuwa ta na ba haka. Okay, yanzu ki bar batun. Soyayya kan shi riba ce ko kuma asara? Wani riba wani asara. Ayo. To, auta ka ji ko? Da sanke na kwana na tashi. Tabbita, lalle ka. Kin ji abin da yace? To ke fa? Ma da sanka na kwana na tashi. Ayo. A'a, to ai sai shagali da murnar shirye-shiryen YouTube da kuma na TikTok. What? Ahmad Tudawa TV. Ku danna mana subscribe. Sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawa. Domin samun sababbin shirye-shiryenmu zafaffa.